الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله الله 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 لا إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين صلى الله عليه وسلم والمرسلين سيد الأولين والآخرين هاء الرحمة وميم الملك ودال الدوام صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. صاحب الهاهوت اللاهوت الجبروت الملكوت الناسوتي أبي القاسم أبي الزهراء محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد الفتى التجاني، وعن خليفته صاحب الفائدة مغناطيس القلوب سر الأكتاب أبي العلماء وقدوتهم بلا فخر ألا وهو أبو إسحاق الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. أباب الرسول أشاق النبي إخوة الإيمان في هذه الزاوية تحت قيادة مولانا صاحب الحضرة الجلو المسمى بالشيخ عبد الله ميكن وجلو رضي الله تعالى عنه. برئاسة مولانا العارف بالله الشيخ بجميع المرافق المتفنن المشهور والمعروف بشيخ مالم فري زاده الله الكرامة. آمين. وهينا ترا بتهية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتي قبل عين تفسير آيوي na suratun nisa inda ake magana akan ma'aurata. Allah tabaraka wa ta'ala sai ce wa in hiftum shiqaqa bainihima, idan kuna jin tsoro shiqaq sajiwa bi ma'ana sabani rabewa tsakanin ainihin bainihima tsakanin miji da mata baina zawjaini kenan. idza waqa bainahuma shiqaq, idan aka ce wani jayayya wata husumiya wani abin dadi ya faru ya afku tsakanin su kuma kuna neman ainihin wato yadda za a sulhunta fa'asu ilaihima bi ridahuma, bi ma'ana ku yi kiransu ku aika zuwa gare su, an gane ko ya ce bi ridahuma da yardarsu. haka man za ku aiki wani namiji adlan wanda ya ce ainihin adali min alihi, ya fito daga ainihin aqarib zauji shine min alihi, wanda ya fito daga cikin ainihin wato a makusanta na bangaren namiji. kaga nan ba yi maganan yoko ba, ba kuma yi maganan wajo ba. to wa haka min aliha, kuma a aika wani adali, wani mai hikima mai fasaha a cikin dangin matar min akaribil mar'a wa yakal zawj hakamuhu fi talaki, shi ainihin zawj mijin wanda za a wakilta aka ce shine wakilin ainihin miji, yana iya tsayawa a matsayinsa in ya ce mace ta saku to ta saku domin an amince masa ne. in ya ce matar ta dawo ta dawo. na wa qabulun aiwada alaihi wa tawakkal, haka kuma in ya karba to shikenan a maimakon mijin to ya karbo kenan. wa tukal aidan hiya ainihin hakama hafil ihtila'i فيجتهدان ويأمران الظالم بالرجوع أو يفارقان أو رأيا ذلك. idan har aka ce an samu bangaren mace da bangaren namiji, shi ma bangaren macen wanda zai zo ya san shi kada ya isa a wakilta shi
imma in ya zama da sulhu za a yi in ya karbi wannan sulhun ya yi idan kuma ainihin sakin da za a yi in ya karbi wannan saki ya yi Allah tabaraka ya daidaita na'am in yurida islaha amma an ce a aika wani mutum cikakken mai adalci tsakanin ma'auratan su masu biyun din bangaren namiji a samu bangaren amma da sharadin in yurida islaha in suna neman gyara in ko ba sa neman gyara ina za su je sai je wajo inda za a ce a ji a kulle miji daban wajo ba a taba kulle mace wai a ji a kulle miji to ko kulle ma sai in sake ta ba shikenan me sai ku aure ta yuwaffiqu Allahu bainahuma idan suna neman gyara Allah tabaraka wa ta'ala zai datar da su ya datar tsakanin su baina zawjaini tsakanin miji da matarsa kenan na'am inna Allah ku fasanin Allah tabaraka wa ta'ala shi kam kana aliman dangane da abinda duk yace kunshe a harkar aure ma'aurata masani ne khabira har ila yau wato yana sane da ainihin abin da ya ce cikin zahirinsa kuma na'am sai ce cewa wa in hiftum shiqaqa bainahuma dinanka min fashiya katun ka gada bake bakarata balen bal har ka so kam tilan yi ya ka cenya to na nan tana toma wa yalla fama yandama na doma yandama in ya social media dole ita in hiftum shiqaqa bainahuma dinanka da ben malaki ya kaman bin shirin fin yi ma can shan ma kai ban ta walgata walgan sun ma mai da ka alheri da tumini tale to wula ki yayin tale fab'asu hakaman min alihi wa hakaman min aliha bin shan yana yin yala tamsim yan tamme ka bol doma yan fulo ne ko so ime kaman won ya family head amma won mal hankale wata ya family head kan yin ya kan won ke kan ya ke zan family head won mal hankale won mal solo mun kaptan da di bana yi ko boyi yana bi ko ka ne wai a ai fama dinya fam kawai bi wal so kashi wa bane won mal hankale do ko na hakaman bi ma'ana won mal yangwalanga Allahu akbar wa minnan amliya washi ne na fama kuma wa mabi amma wa min amla ka karba karan shi ka kafa a ka haka man yi jani ya ne mun mamman yanda ma wa to mal balli to mal sudan mun kam ya loyen tala se pro ganyi limo zona wai mal se pro on tota amma yen tala se pro ka kana ka se pro to so moda bien inshallah na'am iyan tum soma doma yan ma wayan chama wai can kaba ta sai kawon mamman labza fa ko wani kama sulma da naya wai hidan la mo chama on behalf of wai dan ma torzo be ma da mariya wo me can te ya a tanan ko na kana man kana ko man barsha ba wala gama to fa ma ban chama ta kawo ne mana ibe kake to da wani nan fanno a zan da adal ma katam to zo ka bana zan ni mai nufi son mal hankali in yurida islaha amma bin shadin ce kabiyal ni tabbata bal doma yin nama na fama yana ke kata yin ma in din mara ma za ya la yurida islam bin ba yi ma bi bwar na kaman ba martaba da fara fama yin noje ka doma yin noje kinin fosu ba kai na shebin shi ne wanta zan kwalga sulan zan ko wai da na bewai da mami wanta zan faniya zan ko fago wani mbla da ta ma yira braje ta ba ki yana ba kamar tishi dan kabin garbo na auren dole by force marriage ba ida kyau da ba fira musan sapo ne in yurida islaha dan dai nan ka fama min doma zaha kamar na bar malam realize ya ba ma kama banna na fatina shilma kal heran bara kun pon so kan bamba bara ban da non la ka so ka da ke so bi mal tamna ka yan da ma ka turo kai na munafiq ne to so bi pon pon ba ma man yin nyon tamma ba ba la bun yan mal ba to yi ku ka yan mal ba in yurida islaha yuwaffiqillahu bainakuma ndana na tama anya ko na bagam katar zan can basun sune
depuis ma bi ko jin da bi ko musu ta anya ka ban shilma zani chansha bayna zawjayn fa ba yima fa ma min do ma son sunan bala inna allaha ba me kan wan mana wannan tamaya kana aliman bayan shahadin yipala ndoya fa ma min do ma son sunan wa mili khabira dan sodoya fa ma min do ma son sunan da ben domin den tonya la wotiro don wotiro ban dirgo wotiro ban shakka amma do shi ma wakala fi ni mane anya ka pa ko to kata la mama ngura manye ku man ku tolan shi ko ko yina ye to na ngon ni de Allahu akbar kadiro sa bula ka ni Allahu akbar da ba ta tamata manse annabi yanne suhtuhunna wa ridahunna mu'allaqun bi furujihinna Allahu akbar fa ma baso sango ne baso pienne bakul balna ntan lo nsan yili furujihinna budul madul shima ni mane amino yibi awbune azon wata ada askrim to ada bumbato adam bayahe nimre zan to na ababunda yikana ni mana alafi kan bi aini wa sabsab kai no mana jirami Allahu akbar akan mo mal iman ba mo ka iman ma ku charan kadi bo boyfriend wa an mo mal lor me tema duzo ya mangba mane en chenti chiso na ngum tene pa yore amin bismillah واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار جنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. التكبير. Allahu akbar نعم فهم حسكي نعم وعبد الله daga nan Allah tabaraka wa ta'ala sai sandan a cikin maganar ainihin wato ibada domin daga harkar aure har da gyara tsakanin ma'aurata an zo kan aure nan me ake nuna maka bayan aure in mutum yarga yayi aure yana da ainihin nis na ladan ibada sauran nis inda ainihin shi kwamanda gauro ba da shi Allah ya ji kan gauro amin la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa abudullah ya ce ku bauta wa Allah bayan kun gama harkar aure din nan wahiduhu ku kadaita shi wala tushriku bihi shay'a kar ku masa tarayya da wani abu Allah baya son tarayya wa ahsinu jin wa bil walidaini ihsana bima'ana wa ahsinu bil walidaini ihsana mazdarin da ahsinu ihsanan dinna ka aka boye wannan wa ahsinu sace wa bil walidaini bima'ana wa ahsinu bil walidaini ihsanan sanan ku kyautata ga iyaye matakar kyautatawa birran shine ka sai inda ka kai biyayya walayyin ka bi su cikin taushi da kuma ainihin gabobin ka ringa sassauta shi ga iyayen nan wa bizil qurba haka kuma yan uwa na kusa duk inda yake neme shi da jin kai neme shi da alkhairi wal yatama kazalika ainihin marayu ka neme su da jin kai wa ammal yatima fala tanhar wal masaki haka kuma mabukata miskinai waɗanda suke suna cikin bukata ka neme su da rahama da jin kai wal jari zil qurba bi ma'ana al qaribu minka fil jar da kuma ainihin makwabci makuzanci wanda kada ka zama inuwar giginya kana tare da shi gidansa ya lalace baka iya ka tallafa masa da wani ba amma ka ji an ce MPP ko NDC suna neman su yi foundation sai ka je ka ba da ainihin 2 billion ka zo ana ce hey ya ba da biliyan 2 ga makwabcinka yana kwana da yunwa kuma ka ce za ka yi albarka ko albarsa ma ba za ka yi ba na'am wal jaril junubi
da kuma makwabci wanda ya ce aljunub na nesan ma bayan na kusa ya ƙoshi to na nesan ma a neme shi albayir firjari ce awon nasa ko kuma ainihin dangi ne amma na nesa wa sahibu bil jambi bi ma'ana arrafik fi safar da kuma ainihin aboki bil jambi wanda yace na kusa da kai a cikin tafiya domin in kun zo kuna cikin tafiya za ka cewa baka hada uwa da uba da mutum ba baka hada dangi da shi ba amma a cikin mota ga ka zaune kana zaune an shigo ga kujera ka zo ka zauna ga abin nan bana ne kowane shi yawa bismillah kowane bema na wasu haifu ne? na za ga mutum Allah ya hada ku da shi a cikin mota ba ku da dangin iya ba ku da dangin uba amma lokacin da kuka zauna to Allah ya kulla da yan'uwantaka tsakaninku abinda duk ya samu shine abokin shawara shi yasa Allah ya hada ku a cikin mota ko mutuwa za a yi ma in Allah ya ga dama sai a yi azan duk ku mutu tare ba da maka ce baka san shi ba da kai da wanda ka ce zaune kusa da shi kun shiga lahira sai ha maraban ku sannan ku da zuwa in kuna da imani in babu imani sai a tare mutum da bulala Allah ya kiyaye amin na wabin sabi da abokin tafiya wajen awul amal biljambi kamar misalin matarka ce nan dai waljanib wasahibi biljambi kamar matarka misali ana zancen mace ne wabin sabi da kuma ainihin abokin tafiya cikin wato safara wa ma malakat aymanukum da ainihin abinda damar ku ta mallaka muku bayin ka kenan inna Allah yuhibbu man la yuhibbu man kana muhtalan fahula Allah tabaraka wa taala baya kaunar wanda duk yace muhtalan mai takama mai alfahari na'am fahura shine mai alfahari din na'am daban ne oh man tamme to wa abudullaha ndubana natala wannan ga amliyatu hal ta paga tamsal an go min amlabi inta mal gaddama yin do so shamalle kayyan da bana next topic ko di jon pe direct zancan ibada fa kana wa abudullah wa kana an lemin ko ashe wa hamna kana fa'aluna da'iman wa ibada da kulji yar matam kamza amma da kulmuna wai tuba nan bara na wannan taran gumti amin wato hadisi wuta kadama ai kunnan amliya to imani faragar da na falya Allahu akbar dan palma ayin bol mi shepre ibada sa dan palma bala to zo na wannan talawan kun da ga amliya to ko zan ibada dan zato domin fama wayan kamna in ta son da ki zahanon na shirin ma in yadda bi mun yan son ya in yar gargaro ka tam shalli min nan na filala wani yargar gauta su ma'amin na fila ai kuna bukurta na fila ma duk lare shi ma biyan malo badin zulu Allahu akbar bi ta lara ma 20 biyan turo ba 20 ba biyan tafsa da ma domin a tuma ko shi ya intun ma Allahu akbar tiriyan dole ben yanga garowa ne da tuna malle kabo kaman cincin din tuna zan farso ko sai ka fili ka bo matres ma wula dan ya wo bar ko yi pa ne biane to mai yanzu wannan hidima ne ba na'am di kurbala bor yore nemu yene janta kurbe girlfriend la amin kana di yano shi wo janta ko beshit ma janta papoy ma bazan ci ko kanna wo bara ma kan ti geni mane mun zorfi ko nan asbashi mal wayya mun ba zorbe ko shi maka bana ma kuja ko yina fofo baka na la kayira bi ba ba bana ma kamule ba ce to dan ko ba to ku dai no bi pa la ba ba amin
wami mal mafuka asbashi mali akwai wani kusa mafuka kuya fit anya ne tema ka tor bara kam sokkan bo no so wajan ta shekaka ta fuwa salatu tor kan bana na tala ko to wa budallah jami'a ni dubana wona bare jama'a wahiduhu zan ya konko tare san to wala tushriku bihi shay'a mireki zan ban sha zan fa o jama'a ma fu ki jama'a ban sha kalan jama'a wannan ba wa bil walidaini ihsana bi ma'ana wa ahsinu bil walidaini ihsana zargin yadda hago dan tuni zargin sham bil walidaini in zan ti banima birran la dabsi balbakam nomama nomaba nomalama walayin namba zuwa da balbakam nomo summa layin janib kalan kwama in zalgar wato in bargar akwabto an watiro wula kayan bargato aka mana ta po dace ko shi su saka ba shi sake porta ba nyan bargam amana la'ani sai ka abantarna ayan to no me ka to ma kaman ayan ti gai nusha kadi ka te we hi man was up nyan kunya was up mai nyam she je tare marba jana anu assalamu alaikum wa bazan ma tsina ba dargar da naje amidi ga abu mahandale halin tuka ina kusan su a nuna kan soka ta inje ta no kan halle man tuma jaran balle badoro wa kurgame aminu ya lan fahim ka kulka ta assalamu alaikum ka bale ka kan mahalle kai na sunna bara sunna bai cuta na mun famta bai amin wa bi zil qurba dama yana to ai jamba nage ka jamma nage zil qurba ashishini taba mirka mi ayina kace ka gota ma ayin shin sharza karzota in magara ayin awad ashishini ke dukuna ciyo madara atin yo nyinde na fawale ko wala karshen fulan mage karnyala ayin shashin shawo in canta mar na so ciwo da ayin yobe da fara anan mafri kashiya balle bitir ya na zan sare zaga ta ba son wanyan dundun bewo yin sambanne bewo me makana ce shefro son yi ko kan kidi zan mane dirin yi mane yi bola ciwo da izayi yoyi mun kam sta ta pa sare zan ba ni mane wen yobe lalan yele abin zan sa kwara in kana ta ba ga zan ba in ba la wade fana kasin yele sai na umar zamani arai me yire kabu gogo fogo gota in zan ya gota na niyan karshe ka ku cella ka ba wai ka ta kanya kan mana ma ben ba ga yinan tafiya ba lalan ta kata mai ya karfurta tam kam zaha anya na kaman wato munkar wani kiran shi da sokoti na fatta tun kam ayan can ayan ka yi wa amma kira tamal ka ci ma karjin in fatta bara ka ban shawo ta ban yi rigota ma ka ta shin shari ka kunan soka wai kar nyura ka fuwar len kara har ta fatam shali ayan fage kallala ainihin wato lala ko shaldin yuma duk zaha bin ma zaha da mahagami shi yama nyama da malla duwate duyi magata yayi pneumonia ni to babi ka wa gurgu karbabiya ka bilhaziya da barabiya staphylococcus karbaga biya hatta ban shadan baga infection dan to baga biya skin disease karbar biya masum konko in trauma
won tibka non li safi na ko dira nya la du shel dam ma gar tankba ko lan ko air condition tan yelle way ba mana lamia kama pana ne lu de kwamna da ka ne bi aka ce na kafar kamin la amala lafi doro ba kai mi yin furmu janma kai mi lamman bara shanya la tutulungo ne nana timinyere abiyar masa na tiya yin fama kanyar tutulle ne nana na karanfare ndole na shirbe su cin nan stepher le biya biya kan di kan yu kada man yu ndi non la ka ko mulka konkon yin ma nan ne in ko gala da bata ma ka bicim in ko ci de ko she in pai kan ya fara belle ka de za zan nan kara nan le kada ba muhannan la ma tamme ma mo be ke biyo muhannan la mo be ka ke ne hanne bis la ilaha illa to na to wabil walidaini ihsana wato wabil zil qurba wal yatama to ajiji ne ke aina gogba da bana ne tala ko ina jargan biya zanti yatama kibsi ba ya man kilin pa kibsi so da jaka ke ko yola yi shanga ben bi gunya wai ai kibgan bala cheliyo kibgan bala ba tafsiro ka kibgala ko yola munin zura munin gara wani bi fombla munin champa gorso munin ba shakka ay ko na ay kibgam bala ba tafsiro bum yo fiyan yelanga ko mare kala ka biyar ma bum yan yere kabo ka ko wai sam ma mallore na'am amino bihim biyan ma wa mina bihim biyan na'am do wai ko sam wai mala da santi abihima mazara ba ko na nguna ba nan do shel ba cero abuwan wa mala laraka nyara wa mamman bayir bene de o mama yir bene wana osuna amtene la halshe wan koma to ai mamalo atilo bano mama zalan si Allah ke na ai na amana ka razo wata ma ka mu ji amana jirle wal masakin lan yale al miskin ne mo so kam za ba mon miskin won kaban dirgo da bata na todi wani na miskin din da nan kai mutun tuma da bata sha can ta fara ta ga jurin bona miskin lan yana miskin so be wani ban dirgo da amma miskin ne kamar misali bila miskin ne ma bazaha wato da kwale wani ya fito ndana Allahu akbar do aku ya da kwale kam an to zo nan ba lan yale Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kai yi da kwanye yaren san na'am wal jari zil qurba da ainihin aljar ni musamman murna zil qurba amma kwanye la qaraba bi mana wabe rafa min ma fune dan ma fune ko babe wal jari junub ban man ka balga bi hazanti ma be ban be dan mane wal jari junubi al janb ma junubi choma apaka ba mena ma ba ma ka zoro nan bo de kana kazan lagra yinan taktar wa bihi kattar so kan ka won shi mun ka ban shaw wannan fa walaka smalan pierna ko dalbe wa kala dan yan yo sama ka me yir kar zo nan ko shi ka fara yanku wa bien mentin ya la na se wa zuwa ban نعم صاحب الجنب والجار الجنوبي كتز المادي نعم والجار الجنوبي نعمل أين واتو wato jijini piyeso amma ko be dan mana ka dan ma mai ai amino pa bayino mayino dan ma fun ko be amma yile nan katan dela banka wa jarar jin wa sahibi bil janbi mumin ya apama ba ma man ka nan ba zo karfaro domin waga be raban yanzu ashara ka be bandir shahara par azo pon potam blanto nan lazo da dama bra toy kapten so anira she wajiji ne taba bayina ji shahara wazo na onzo ne fa mana nyo tanin miyo
o nyɛla ninvuɣu maŋli o yin shinshaɣu di bi kpɛri n yiŋ na o yin baanjira kom di bi kpɛri n yiŋ na o maan limi o bi zaŋdi saɣari zaŋdi baɣa ni yiŋ din maŋli amaa pumpɔŋ ti tɔlan dili a shahara ba Aye. dama abuna nin ka ti shahara n bɛ ka ti ŋma ʒi yɛlimaŋli n mi o naan sɔn mini o yi ko baɣa taba amaa tam kam zaa o yin shinshaɣu n pɔna di kpɛrila yiŋ dundɔŋni naawuni a wuya biyo ko na doya ka bɛn sa bɛn mono zaɣ biɛɣu nyɛli zom yɛli ni dai niŋ fa waɣali ka a mɛ yili a bi yi gota ka niŋ shinshɛli niŋdi ka bi suri koma ka shinshaɣu maa ka di kpɛri ti tabisiri a ʒiʒiini kpee dikpuni shɔba da shee a yɔli a yɛn yɔli ni balle a ti ni chɛli ka di zɔrina n kana ti do palli zuɣu ka niraba garita ŋun kam zaɣa gari maa n sarigi shɔba da bi mali hakki anabi sallallahu alaihi wasallam yana man sadda tariqa fa ka'annahu qatala waliya Allah ŋun kam zaɣa zaŋ binshaɣu kam din ni tooi ŋari soli n ku zaŋ ŋari kom ko kpaari bahara ma shɛba biɛni daɣari nim nyɛma a ku ba naa baŋ ninvuɣu daɣari lana bee paɣa daɣari lana to ku wɔchi mo wa ku yɛn paɣala binshaɣu kan ka kɔndi kana palli zuɣu paa n ti kpaaba to paɣa daɣari lan bala o tooi paari daba ata ka bi suri kom di zuɣu hali a yi nyɛ bia yili maa ni n yɛn bɔri niŋam la nin teeki maa tam wa pa bi suri kom daɣari nim ku bala gota mo kaya nan gota ne musulunci ne yana shambara wa yana kamata ta zan son palli sun ne ka so kana ta zan o zama dalo wala kana be o zama liga kana da vale ka kenta do ken na za ai wa go sarak mallu na o yan bo hato janibi janbi wabna sabil amen ni richana karnyala wai wabna sabil so chenda jawa so chenda ma dagbang tiri bu zorba nan bo wa kule jimi ka ta ko na ko na yin chara so ko di gu kya no kam na no to je aso ka lafiya musul su furin yin da to la zama ta zanto Allahu akbar mun lablan nan bo zo ho bane kan mun yin ta aso ka lafiya kai to an da yare to shirma maka ban ga ka na aso ka lafiya da wani shi ga alafi dan larka ka na ta je ma to zana aku darga je go lar kai ce ko zan in yina wa kala airport biyo chan station katlan kalare karya wa kenti shin lorne dina ko pasha pro kan ka so kam ta dar ko mun fo mi jiya ka wuya wa na azan ban sha Allah kan nari ma aso ka lafiya ma bade yarza ami bi mana azzalim na ban da karanta kunni mazalin sai injere ai to ko ta kullan labarna ko dilan ka ta sane ne in ka wanta je ga in gwaran biya kawai wani ne ku tawo zalin sai nyin ba mun cirla ma ai ba na yan ci maka tantu lokaci aka tile aka lara wa kul kana an kan su ga saukar aka ta fatiha da salatul fatiha alhamdulillah kai nan kai kawo suka ce nasi san yana yango nyin ko la santa nasi ne wusham ayango nyin provider bandir ko karshe ayina lare karbi a pasan bana mai biyan ka kenta boshel zan taba lilma ne de lajira ka bol amana in ta zanto mun yan pire tir ama a pawo ko cenda ta jira dana kabadura da fara zama zan ta kula pa ko pa ma duru san ci ma won yan go lar ka pire tire a pawo mun ba mo ne mun ba mo ko targin na wasan ashe kala na kala barka ka bara wabna sabil be aminon cen solma gaba daya katin ya ko lar na ga sommo Allahu akbar al munqati fi safarihi won yani muso won buzur nago won ka bono wabna sabil wa ma malakat aymanukum yidam shaga yin babla da mama zo me ba na ba dai zo ma da wani da zo be wotum latuma asali be be zo ta na shinkuna be be zo ta na wumsi kayin diye na koyi kamar shabna nan lafin po be ko zan
bi zan to no wumso inna lillahi wa inna ilaihi bi ma yala asabashi malaka dulun ko di zan gablo andi zan non komno ne shi zan gab ma zan non komno foi wannan ne ku to wazo alan sai no wickedness ka ku ya pap mbiya na ile bi nyi di su kompam nyi di nyu kompam pap mbiya na ara nyu kompam ka yesi bi mo shi jo ko san nyu kompam nkun wuli kami no du na dun ta a hakin yale musun su pone abina paga yun piya bambor sham wege every 3 hours ay pahma nego foso ko zon en karantu dulun Allahu akbar ko doni ka do ina jira every 3 hours kala nege paho en zo kara ay no wala pam kai o be dulun hal da patam shan every 3 hours ma ngom mama niro mama de million ma kan tantu lebdo ya kaban shaw adile bonko kurle bonko miha kar bu aka tantu do en bira kan do ya kana ciwo ko won badde en dulun ka yasan buro zalase kabe ne be zo ka tanta na amana ya farka amana ma bi amana ne ka zon lep slave kabe na zo nan ba ami bu zo nan ba nyen kul nan ba den dan shele mun kare wana kire bentien twa agballe ne kama ban tor sakoro shalama nukan na ngumti amin wa malaka daimanikum inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura nyama wayne biamba wo vuona ge madam yiya ne biam kana cena ka gamda ka bina zoro na ngumti ka cefara amin amma manen ci shawara shale yalman le te zaman wa den cengi shemma duk da ya fara afa kayan zan bi zan canta ci ko wumso ko kan to mun ya sham kulbu ba bane na'am Allahu akbar kada kon konye do antobo ka kulsi ka min na to zo ma wai wani ku ya pankai ne yan to la do kabo na san abi zan canta nan fatina ne ko nan agwaza na biyanca da ma'anar da ta ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi to cewa da biti ba ni ba ka yi wursi non ka yin ya ni na ku dora kamal tirwa na bugun sama dan ka yin wursi ni na ku dora akoya azan canta san ci na bugun sama dan fara yi da tuwa kan yana kamai yi zan bi zan ce a fanan ka bugun si ka di can intinin ya abi ma kun kuna ha on kuna weekend wo ba jari yina ko nin ndege munen zunyan so kam munen tuwo baro ma ka nyen yoro ka di ko we na so ani me ne so acha ti afa ka di yoro ka be na so acha ti afa ay sala afa yama na'am da ma braile runya biso ngom mal hankali ngom mal basira ngom mal so mal ngom ka ba quran zan acha ti afa domin me wazan arziki shele wobo albarka shele zan kuna kan bo kan yin la nyen kula la biya wo malan bi ayen to she prema wa ayen to she pa din yin yayi ma amiri yebul ka do ma wanya ma man jala nafsahu azma la qalatu likillah na'am mun kam ya no nyala koble mabba yan ngo aje na bi nyama to nyen ko yen mose wai nya halkan yang ma ta paka ku don to ba report mo ce gwamnati ka ta ba zo ta san ngum surotira bi zo nan president da ambala ka she kamar ibada na sodo inma auladukum amwalukum wa auladukum fitnatun lakum yimin arziki shel fitnan yele bi so yan kai do na wuzo akun ka ta ba jebe shi yan ka ba bo kai na da ko saya di bo ma ado ka ba na yiro wa ba pre nyobi na ibi la mako ya ambel bi na ka wa tata bo bi le bara to rozo mabi de tena kaman de zo ka nya ka fa na yin se pompo ba mi resona wa ku me zo ki kar e ka ka la bi ma in ka tsam pal zo ma ne wati ne bi ka yira ka na fa ne ba hala wa fa bi ma ne ba nyola vare wa pombo na wa var nyugo bi ere haka nan ko la zan ka san ti afa na ngumte amin inna allah man yar me di biara a cangir la halle
inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan ndumana natamna wa bubara nevoso kana wonye mukhtalan nevoso wonye jirman kai lana na angon da kace jirman kai amin to mun kammal jirman kai kimiyo fama yinyo nyin dan no jirman kai akunye jirman kai me ka dan fo warbe nya wanyin jimna san ko nya fe ko kuli hakaliro لا ركاينيا أنا من يتكبر مع المتكبرين فإن التكبر مع المتكبرين صدقة أي جرمان كاي لا بني فوسا بمال جرمان كاي دعنا بجرمان كاي أي نم بجرمان كاي أكون من جرمان كاي لا جرمان كاي بينتارا سرا لارا الله أكبر دمان لا عمل سرا كمان تارا لارا دزو جرمان كاي لا وان كل بينا كل من جرمان كاي أبغى يكون يا أكو يرمزنا kalira ka aka ta gato tore ele domin akwai wani nyame zai yanga abu gargo zala abu bang ma kai an bang mana ai an ta abu bang ma ai wala ka bar mana ai fatiha nya balle ka ta ni ba ban da mallafi dan fatiha wa musulmi ti shi wa maruna da malfi biyo da bo ko yan fo jara amma maka fatiha nya fa an banga kan nan masha wala kan na ai afu maka ne ma afu ma duk wuce ko su ma ne lara kai Allahu akbar amma me na janta bo farka jira to abe ba muhtalan fakhura na wala ta wajeji man kai da ba bar bo ngom ne nan ka fura nyama nam ko man fura kaya nan wazaha man ko nyen shara ka ban nan nyama yimo yare na on jo yale generale lagre ko ba fura wena nan wada lan kayimo na to ma wama na lo agbaja faralanya ibul kate nan bora zo nya farna dan tama amala shi ne dan zo nya farna tama ai kai na amala lagre akabin shaw da ya lagre ma ai na sifar tafsira na ika apanda dai nan na finai tana shi ya fahimta yayi ma wame yana bang na kakuna pon na zo tan to yele mo di para man won to non la so ko mo to non la yiwe ya mbala aw mal la nyar man fora aw mal na fora aw mal bang san fora amma bu fune dem den yayi ka fat lem ne fo so mo fora ñene tuna mal la nafsa gar so kam dama ñene ñefar la shal binya lera ka ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ayana fanya ami ale predoro allora sa anto malle mapukan kuya mapukan aku to malle ba dogo diman ba ba malle bang ba naam bismillah الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. التكبير الله أكبر. لما نبقى بنا أن التمنية كأينك ومن كان مختالا فخورا ما بنا اللي بلا وين أي بمبا الذين يبخلون بمعنى ولد سجين روى بما يجب عليهم بأبن تبارك وتعالى وجب تامسه ويأمرون الناس بالبخل كما سنة أمرت متاني بالبخل دروة ويكتمون ما آتاهم الله كما سنة أبويا أبن الله تبارك وتعالى يزكي مسر شيء من فضله دقت كم فللسا من العلم dangane da sani wal mal da dukiya wa hum al yahud rasul yahudawa lahum suna da wa'idun wani irin narko shadidun wanda yake masananci al khabar mahzufin wa a'tadna lil kafirin lalle mun yi ainihin wani irin tanadi lil kafirin ga dukkan waɗanda suke butulcewa Allah tabaraka wa ta'ala wani irin tanadi na azaban wata azaban muhina wanda ke mai walakartarwa allazina yabkhaluna ويتي أنا بشب بمرج من كيدا كم يوم بنيا بس فهم بنيا نفشبيا يبخلون
tam kam za jam kam kuma wa pa ko ko zan da na zan zar ka ta sa ko kan ta ba da ba wa da ko pa jam ko to badiru ka ji kace ka zan zar nyam sheb zanti zon nawo ai gongal shepar kan za hakar mana ba ni zan zar pa sheji ko zan zan ce boy be tere amma ka ko zan sa ka ta sa ka zan ta ko pa ba gota ne to na wanja yalle wa ya'muruna an-nasa bil bawl kama na wura ne sallam ya no kwan ba ma ka ba mara jar kai na ai subject ba kama ni economy ne wai ai ka waka economy za wai bi mana waka biyam tattare din ya manager na da nyur kwampa man zo ka nda ya le cho na zo ka ai ko mara abiya biya da para ko tinya karace tattare in kun karace tattare ka ce kan ta kago nyin kwa ma ka kunya volti ko daba nahi karbe abaji lon nya ga ni pai kanye shi cin men de bro ne ci don wayina jam jago kabla jam wes kabla chen ai ko pa ga san ni mem ka san kurgana kun nan san wannan kanon sharma para don yin a plate ka sana la plate ma me de beselma da kunya da zo wai ko yi sa kwali yini njel la regre kawan san ditnya al balaini ya be ko ta kale ba yini ba ya karama yini ba no kam la da bana min nan tale Allahu akbar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngul ka ta kanta tini ba no ka sa kwala no nan ba ka be men te zanti la ka ku yati ma fala za bulun mo ka ba ka man to zo mun sala shehu maulana shehu kwarana mai hey amre salma mai da tito ji wanda wai baka zama wai ci ne ba ya har ko ko to ni da ba chatta ba ti ci ma la plus la zo banda zo spana sa san ka zo sora ba ta change ne wanda fa ta ba da ma Allahu akbar la zo to zo lalama da mutu ya'muruna bil budul ai can karaci yan fon na zo abu san la ban jiru san tatsan swara bi kun na ge ba bi la luma to kai fi abai ku temir ka yana kushin man kun wara galan mu je jan ga kai da ba na zo alif shirin da ba ta kun kai na amma na zo aka race ta hakon na zo gubte wa ya'muruna an-nasa bil budul kabana wor ne biya bil budul ne ba man ka to mal ba jam bar jitta na dan yanci ko la'an bare ويكتمون ما آتاهم الله من فضله دام كم ذاك بنعمل دبنا نزن أرزك سيزن تبع بانكو صعد لنا صار ما دين شكو تمن تمشي بنير يونيفورم وجلو تشنجر نيما تامكا دلوكا لكتيرا دير واحدة لكتيرا كازان لي كما زما نكاد شي ستودنت توني جانا سالي زالكا بنتا يوني أي بنا برمبا زما أن يشلي جاني أي كنا شلي dale akana shele amelon la denon ko ba mami lecture men teacher ne le shele teacher da ma hada gomba abi te we wana ku nye tu shele se wo mane teacher man na ku wana nye tu shele Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to ajere ta ma ka bana so wajene ne sanan ban na kaman wasu lagre ko ku be office mane mun zungar sakawa kama nye wanda ma kanya rasa ka wanda ne pen na ko kuma ka ba cheche daka 10,000 care 80,000 care la wombe njinta ka ti yo ko nyen da ka be na anu nya na what you going put with me ko di pitre no el Saturday Sunday on Google no to ko lose weight mo ko ban ta pata sel har ba sa de ke nyen ndoro na unzo na ko nyoba na kama lagbi osan yaktununa ma ataakum da kabsan ndana nizam talala shaytan fa kabsan su'a min fadlihi mubarak wa atadna na ya weto kujini ya biya atadna lil kafirina azaban muhimma bima'ana atadna azaban muhimma dan fammalla guzri shaydinya azabatan muhina azaba shaydinya yinir papran jovi kaso kamza hanyo
lil kafirina min ne mo shaba inda bana na tabanin da madiba ka san so kai yo bana butun da mama Allahu akbar sallallahu alaihi woni karsa ma bi zo me biya da ba fara ba ayan kul do wai ma jambanin so da tuma bisoyan da wazifa wa alhamdulillah التكبير الله alhela nya zuma zuma wai zuma wa da to kan celebrate domin sola je la musulun san sane masha Allah fata Allahu akbar ka zan sayyidina usman bin zamtu ne so min len di wazifa zuma da to ta za ta da ta kunkunto ne da zo ko ba ne ta ce in fila hailala jakata nan hailala ta talma to ce ka ta hailala ta talma wai yimna pompon karkar shuru tomato ka ta shehu ta talmata نعم ضمناه أفعله شو عبد الله شو نعندي سو أفعل الله كانوا تديجي تدي كتبور إذا نتكرر سنة كذو شروط كاتم فالحمد لله تقول ما يوم ما دام هاي لا بين تدي كتجانية بيتنا تدي كنسولي أبا يبيو نتجانية نشوف تجاني وصلنا abin ya biyo duniya shi wa madara ayatu biti yasu ce maka ku kana annabsan dare wayan karama da dama washiya karan ba nan bala Allahu akbar ayin can mutu dole adala faso san ngun waha anale ngun waha nawure ki dole hal ta paga tan ne afrika wa ukubatu bin nafi wannan zan muslim sai mpana afrika da zahati tilan ce can ukubatu bin nafi san lala uku batu bin nafi wa obira shawi bayan radiyallahu ta'ala anhu wa ya nan fune idda'atu ya ngmara ma kun ba idda'ata bi yaban ba torzo tanan ban shi wa tita kulni bi'aw ka tuku fana gir ba ce anja a tamal tadalifa mun ya shawu tijani ka ta pago sani ko datta mpago wan sani Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni man mi ka tarfon barcen no mun mi baza wo bado dal fanama fatul buyuta min abwabiha second tani ka to mala tir christian ta zama tir ne waso mun bi musulun su funa tani ka ayan da malamara dole sai ka fura jam'i ka ko kan nan da tarika ka furjin ka shiya kan nan da tarika ka ji zalunci kan nan da tarika ka zo ne bin yasa dan ma za ka bar na balage da zo kamar da din tarika wa tarika aina da ne sai ka zan aba nama zan lebe asumo banjirbu bi ma'ana ka yurba kan nan da wula kan nan da bala hidima da bala ka yurba to ha yuru ban ko ga shamla to ha yuru mu anan ban ko pam amma mu yi baguna wa kurome da fara zan ko zan kuna ka bata dogaro zo yumo abama kayuwa mama nan ba hidima tarika ka'idan ba dan farata ayyur sigari ay fama in balagar labiya dan ba hal tiri hidiya amina ban yura da buham dan fara anahi kai tarika da bishan ma da zafan shamal time to kanna to shina wazifa kenan da shamal time to shine zikir hailala kaman an kuje pontan ku yana sha hailala na walau abe tarika tijani fura akar funa ayinan didiya jalan bala da fune an tona jama'a jime shahara non tona yidi shahara na wannan albarkaran sa to ga na tun ko ta Hausa ko mun da ba ko mun da Hausa ko mun da ba to Allah sarki kaji ka riga ka shi da baka ga mana ai da sai maka da dogon mai da Hausa amma ka fahimci duk ka'idon ne ka fahimci abin da na fada to shi sai a karba
آمين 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله الله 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 لا إله